dalili, akwai dalili, akwai dalili. Komai in ka gane shi akwai dalili, akwai dalili. Ki sanya Allah a ranki, Allah za ya taimake ki. Akwai dalili, akwai dalili. Assalamu alaikum. Yaya? Yaushe ka dawo? Wallahi yanzu nan na dawo. Akwai dalili. To ba mu gashi. Kai na gaji wallahi. Komai in ka gane shi akwai dalili, akwai dalili. Wai kai ne aka girma ka? Akwai dalili. Wallahi kai ai ka san shekaru ba wasa ba. Amma yayi ka san abin da yake faruwa ka? Akwai dalili. Ka san yaran gidan Alhaji Kabiru suna neman Ruma Sawu su kashe ta. Ki kashe ta? Akwai dalili. Wani da gaske? Akwai dalili. Ina Ruma Sawu? Ruma Sawu? Ruma Sawu? Ruma Sawu? A yaya kai ne? Ni ne wallahi. Barka da zuwa yaya. Barka dai. Komai in ka gane shi akwai Da dalili. gaske ne yaran gidan Alhaji Kabiru suna neman su kashe ki? Akwai dalili, akwai dalili, akwai dalili. Akwai dalili. Malam lafiya muna tafiya kawai za ka zo ka wani sha gaban mu. Dakata. Ba gurin kin so kin gane ko. Kin zo kina ta samu wani bitun bakin kina na rantsi da Allah ki shi ko ba haka ba. Tabbatar da cewa bakin ki zai ja miki matsala. Akwai. Kin ga Khadija dakata. Kar ki ƙara cewa komai. Ki sanya Allah a ranki. Ina jin ka. Me ke tafa da kai? Allah za ya Yawa to taimake kai ba. ki. Abin da bai ta karya karya bane ba yake bukata ki biya mu bukatar sa a gare ki. Ko da na minti biyar ne kacal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukata? Akwai A matsayin ki na wayayya da yake yi wani biki waye ba wani abu nake bukata da gare ki ba. Allah ba ce ko ki biya mun bukata ta ko da na minti biyar ne kacal. Wa iyazu billahi. Ina son ka gaggauta tuba sannan ka cire wannan mummunan nufin naka a gare ni don wallahi na rantse maka da in yarda da wannan kudiran naka na gwammace in mutu ko banza na yi shahada. Ki sanya Allah a ranki, Allah za ya taimake ki. Akwai dalili, akwai dalili, akwai dalili. Me ka ku kofar gidanmu? Ko yau ma ka zo ka ci min mutunci ne kamar yadda ka ci min a baya. Ka taro sau. Ya ji na ko? Na rantsi da Allah wallahi. Daga naira 1000 har zuwa naira 200,000. Kana ji ko? Zan iya baki dan na biya bukata na minti 5 kacal. Sakamakon na sai da kayan gona na tattara kuɗi na haɗa su a cikin su zan iya cire naira 200,000 in baki dan na biya bukata na minti 5 kacal. Ina shawartanka
yanda ka sha wahalar nan kai noma ka koma gida ka wadatar da iyalanka da shi domin ko na san sun fi kowa son amfani da kuɗinka don Allah. Wasu ma ina son in tambaye ka idan har ni kanwarka ce za ka so wani neman abin da kake min? Za ka so wani ya neme ni? Amma da ka taro na sa'u ya zan dinga miki wani zance kina kawo min wani zance na daban. Amma ki sani in ke daina yawo zabo na yawo wataran za a haɗe kuma haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Ki sanya Allah a ranki, Allah za ya taimake ki. Akwai dalili. Yau ce ranar da zan kawo ƙarshen damuwa ta, ya zama dole ki bani haɗin kai ko na kwata ta hanyar da ya dace. dan Allah shaki ka rabu da ni domin ko ba zan taɓa yi aikata abin da kake nema na da shi ba. Kawai ya zama dole ki bar ni na abin da nake so, duk duniya ba wani zai iya ɓata ki. Umma kina ina umma Umma na kashe shi umma na kashe shi. Wani da kashe shi ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na kashe shi umma. Amma kin san me zai faru? Zuwa jami'in gargaɗi ne. Domin idan har kuka kasance shi da kashe. Na tabbata hanyoyi ba za su bari ba. Akwai dalili. Talafa ma ya gudu ya ga dukkan alamu babu kowa a cikin gidan nan, saboda na duba lungu da saƙo shiru kake. Ya zama dole in je in nemo su duk inda suka shiga, kuma dole sai na kashe ruwan sau, kuma duk wanda ya yi yunƙurin hana ni zan haɗa da shi. Gaskiya ne ya zama dole ta mutu ko ta ko ta so. Akwai dalili. Kake jan hali jan aiki kan da motsala ko kudi kuna magana. Akwai dalili. Ka san abin da ka tsaye da ni, abin da ya faru da wanka shekaran jiya ga wallahi ba kuskure bana ganganci na, dan abin da ya faru gaba gare ni an kai saboda ina zamne bakin garkata, yarinyar nan ta zo za ta wuce kewa wanka zo zai gaisawa za su yi wa, amma wallahi an wada ma da magana guda yi mat
ta azame wallahi wata ta ishi kwancin kwana kwalbata guda kyau wallahi ta azame ga kai ne yawa cike na yi macike wallahi to saboda haka ga ka yadda a ta ga hukuma a ce rubuce-rubucen banza za a yi an ka ta ga hukuma ba da san ka bari a ta ga hukuma ka ta gidansu tunda ubanta kuɗi a gare in an ka ta ga hukuma saboda ubanta kuɗi gare shi rubuce-rubucen banza za a yi ka ta ka ci wallahi ka azama kai ma ka ɗau hausa wallahi za ka faɗa mana abin da a wato ai ni dan goyon bayan ka na yi so wata din ka na yi kan kana nika yi akwai dalili to dan uwana gashi dai ina so mai magana amma kaga na manta sunana dare da rana suna ta son fansa akwai dalili mai ƙarfi idan na mutu gobe a to ai zan dawo yau ko banza zan zauna in yi bacci na in yi likimo sannan koma filin jirgi in tashi kamar shaho ka ina jin daɗi na yaya suna inna lillahi wa inna ilaihi yaya yau ce ranar ki na ƙarshe a duniya yadda zan ɗauki fansan yara dama na faɗa ni da hannuwa na zan kashe ikon Allah ga ku dai kamar maza ce amma duk a banza ku rasa abokiyar fara sai mace dan Allah ina roƙon ku da ku rabu da wannan yarinya maganar ɗaukan fansa ake yi kuma da kake magana ita mace ce to ka san da sani cewa ko karen gidanku ne mana ba daidai ba haka za mu zo mu ɗauki fansa kuma ina umurtanka ka bar abin da babu ruwanka ba zan ce ba taɓa bani umarni ba amma taɓa bani umarni so ɗaya shi ma a wani fim ne daga wasa amma shi kanshi daraktan da ya bani wannan aktin din to ya ji jiki sosai